ta arinka lura da ta muddanna aineka ila ma mata'ana bihi azwajan minhu kar ka sa ido akan abun da muka azurta su wane da wane da su kar ka rinka damuwa da wannan damu da abun da yake gaban ka Allah zai iya azurta ka ta inda baka tsammani kar ka tambayi mutum kudi ko waye shi ko min kudin sa ko takawa yake daga ran da ka tambaye shi sai gaban sa ya fadi duk wanda kake jin wane ne je ka tambaye shi kudi ka gani kana fada kaga yana cewa to yanzu